Masu kallon mu barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na kundin Bahaushe. Shirin kundin Bahaushe shiri ne wanda yake zakulo muku kalmomin Hausa domin sanin ma'anoninsu da ma abubuwan da ya danganci harshen Hausa. Sunana Fatima Abdulhadi Hotoro, ni zan jagoranci shirin. Daga wannan gidan TV namu na Sarari TV don al'umma. To da farko zan ji sunan malam. To shikenan, sunana Aminu Ibrahim Abdullahi daga nan Sheka Bus Stop. Yawa ina so na yi maka tambaya ne ya aka samo kalmar bazawara a Hausance. To gaskiya a yadda na sani a lokacin muna primary school malamanmu suna gaya mana kalmar bazawara ana ce masa almara. Ita bazawara ana ce masa kalmar ita kanta almara. Ka dai duba dai. Kwarai kuwa. Ka tabbata? Gaya mana shi yasa ni ba zan mance ba wannan sunan da aka faɗa shi yasa nake tabbatar miki da cewa wannan kalmar ita ake ce mata almara. To shikenan, ina godiya. Assalamu alaikum, da farko dai sunana Aminu Abdullahi Dan Balmora. To asali kalmar bazawara dai an samo ta ne ta mace tana da aure ta fita, to shine sai ta zama ba ta da miji sai ake ce mata bazawara. Shine asalin kalmar bazawara. Aka samo kalmar bazawara. Aka samo kalmar bazawara. To shikenan malam, ina godiya. Kalmar bazawara sai wani ya shika wani zai aura. Ko ba Ita ce haka ba? asalin kalmar? Eh, Ai asalin kalmar yadda ake faɗin ta bazawara. Kun ga ai bazawara to a yanda aka samo ta. to wasan banza ce. A san ki ga na asara. Ko ba haka ba? Asalin kalmar nake so kakata ki faɗa min yanda aka samu kalmar ita ta bazawara. To kalmar bazawara ta yi aure, aure ya mutu. Ya ce zawarci sai ta auri wani. Shine kalmar bazawara. To ina godiya. To sunan bazawara da Hausa? To shi ne fa. To ni dai abin da na fi sani da bazawara shine wacce ta yi aure kuma suka rabu da mijinta. Iya abin da na iya sani kenan abin game da bazawara. Ka tabbata haka ne? Haka ne nake tunani ana. A Hausa an samo sunan bazawara ce kawai wacce ta bar gidan mijinta. Kawai sunanta bazawara wacce ta taba yin aure ta rabu da mijinta ita ce bazawara. Ka tabbata haka ne? Haka yake mana. To ina godiya. Yawa barka ne. Yawa ina so na ji sunanki kuma zan miki tambaya akan kalmar Hausa. Kuma na san ke Bahaushiya ce. To. To a ina aka samo kalmar bazawara? Matan da ba ta da aure. Ai kalmar da aka ce a Hausa, ai kin san a zamanin da Hausa ba haka ake kawai kiran cewa bazawara ba kawai barkatai. Da akwai abubuwan da ake faɗi mata akan haka. Tabbida. Ai kawai ai gintse. Kamar yadda aka sani dai a cikin al'umma musulmai abinda ake nufi da bazawara shine kamar mutum yana da mata ya sake ta, to wannan ta zama bazawara. Bayan ta to kalmar yaya aka sami ita wannan kalmar bazawara? Bazawara an samo shi ne daga harshen Hausa kamar yadda muka sani. Sakamakon a da idan lokacin tsofaffi idan aka yi aure, bayan an yi aure haka an zauna akan samu matsala ko wani abu a cikin gida. Sakamakon yajin da za a yi idan an yaji na ɗaya na biyu a ƙarshe mijin ya ga ba za iya zama da ita ba ko makamancin haka sai ce to je gida na sauke miki ko kuma ya rubuta mata takardarta ya bata. To daga nan shi aka samo bazawara. To masu kallon mu kun ji dai yadda tambayar tamu ta yau ta kasance da mutanen da muka tambaya shine yaya aka samo asalin kalmar bazawara. Kalmar dai bazawara ana nufin kamar a zamanin da akan samu bazawara bayan aurenta ya mutu. Ba ta hira a waje ko a dandali sai dai a zaure. Shine in wani ya ganta ya ce yana so sai a ce masa ai wannan bazauriya ce. Kalmar bazawara dai an same ta ne daga kalmar bazauriya wacce ba ta yin zance a ko'ina, ba ta yi a dandali, ba ta yi a waje sai dai a zaure. To shine a nan aka samo kalmar bazawara. Ina fatan za ku kasance da ni a cikin shirin namu na kundin Bahaushe wanda ni Fatima Abdulhadi Hotoro zan na jagoranta daga nan tashar mu ta Sarari TV don al'umma.